Bismillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin samai da kasai, wanda ya umarni a bauta masa shi kadai kar a hada shi da kowa, wanda ya tabbatar da zai tsaye da mutane a wata rana domin yi musu hisabi bisa abun da suka gudanar. Mun shaida Allah shi kadai yake, babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa da jujjuya al'amura. Allah ya faɗi gaskiya, maganarsa gaskiya ce, aikinsa adalci ne, aikinsa daidai ne, hukuncinsa adalci ne. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala yana tausayin bayinsa sama da yadda bayin suke tausayin kansu da kansu. Babu wani mai tausayi ga bayin Allah irin yadda Allah yake tausayi ga bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayinsa, ya yi wa kowa ajali, ya kuma kaddara masa ajalinsa a lokacin da ya ga dama. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala baya kuskure cikin tsare-tsarensa, kuma ba wanda ya isa masa gyara. Wanda duk yake tunanin gyara cikin tsarin Allah ya kafirta. Mun shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya isar da sakon Allah bai rage komai ba. Shine wanda ya karantar da al'ummarsa dukkan alkhairai, ya kuma bayyana musu za a yi tashin alkiyama, ya bayyana dukkan alamomi na tashin alkiyama domin mutane su shirya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam fiyayyen masu karantarwa, wanda yafi kowa iya karantarwa, yafi kowa kishin addinin Allah, yafi kowa iya nusar da mutane zuwa ga gaskiya, da kuma fadan gaskiya da aiki da gaskiya. Duk abun da ya fada baya saba masa wajen ayyukansa, baya kwadayin duniya, baya wani abu na tsoro, ya cika da dukkan taka tsantsan a rayuwar duniya, bai taba sha'awan cin wani abu ba sai na halal. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wanda ya kwana da yunwa don kawai gudun haramun, wanda ya ini da yunwa don kawai taka tsantsan a rayuwar duniya, wanda aka yi wata da watanni a gidansa ba abun da ake ci kawai sai dibino da ruwa don tsananin taka tsantsan a rayuwar duniya, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau Khudubah tana tunatar da mu ne fadin Allah subhanahu wata'ala, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya kusato, ma'ana tashin alkiyama ta zo dab. Mutane za a tsaye da su, za a musu hisabi, an zo dab da tashin alkiyama, amma har yanzu mutane suna cikin gafala, suna cikin rafkana, ba su ma ankara ba, suna cikin damuwa. In abu ya faru wanda zai kara tunatar da su kusatowar tashin alkiyama da faruwarta, sai su sake imuwa su shiga cikin wani yanayi, har ma suna bijirewa a lokacin da ya kamata su dawo cikin hayyacinsu da cikin hankalinsu. Wannan an taba Khudubah da kusan wannan take, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a wannan masallaci ko a cikin wannan jami'a. Wannan kamar yadda Allah subhanahu wataala ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yayi magana akan tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam alamomin tashin alkiyama da yake bayyana su, da yake Khudubah, tun bayan asuba yake ya fara Khudubah bai kare ta ba sai magariba, tun bayan asuba yake Khudubah har sai sallar magariba ya kare Khudubah, saboda yana bayyana alamomin tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su ne don mutane su shirya, ya kuma ce za su faru. Don haka cewa da yi za su faru nan, sai dai kawai in mun ga sun faru mu kara imani, amma ba wanda ya isa ya hana su faru. Daga cikin abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana na alamomin tashin alkiyama, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana wa yakthurul haraj, yawan kisa da zubar da jini zai yi yawa. In kun ga wannan ya faru ku saurari tashin alkiyama. Yana magana yace za a bar kasar noma ta Larabawa,
kasashen Larabawa za su bar kasar noma ta zama wofi, ga gonakai a zo ayi noma ba za a yi ba. Imam Nawawi rahimahullah yace abun da yasa saboda wa yakthurul haraj, kisa zai kai kisa, maza su yi karanci, mata su zama su ne da yawa, za a yi fitintinu a rinka kisan gilla. Sakamakon haka mutane za su kaurace wa gonakai don kar su je a kashe su. Wannan Imam Nawawi ya faɗi wannan rahimahullahu ta'ala. Idan ka duba sharhin Muslim na Imam Nawawi, haka ya faɗa, mutane za su bar gonakai saboda yawan fitintinu da zubar da jini da kisa, har saboda suna tsoron in sun je gonakan za a kashe su. Ko kuma yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a bar, wato mutane za su bar gonakan su ne saboda yawan wato kisa da zai faru, har maza masu noma, saboda yawanci maza aka sani da noma, duk da akan samu ɗaya ɗaya kuma mata suna noma, amma yawanci maza aka sani da noma. To saboda ƙarancin mazan ne zaka samu gonakai ga sunan kawai ba a noma. Ya ku al'ummar musulmai, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa'innan bayanai sama da shekara 2000 da suka wuce ne, yace za a yi haka, in kun ga haka ku shirya cewa tashin alkiyama ta zo. Alama ce ta cewa tashin alkiyama za ta zo. Idan kuka duba a yau, kuka duba abin da suke faruwa a kullun yau da gobe da cikin kwanakin da muke ciki a yanzu, za ku ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Ba a bar gonakai ba a gabashin arewacin Najeriya, ba a bar gonakai ba a Siriya, ba a bar gonakai ba a Yemen, ba a bar gonakai ba a Iraki, ba a bar gonakai ba a daulolin Larabawa. In ka dawo Afirka, ba a bar gonakai ba a Libya, ba a bar gonakai ba a Niger. In ka dawo Najeriya, ba a bar gonakai ba a Yobe, ba a bar gonakai a Maiduguri ba, ba a bar gonakai a Adamawa ba ta wasu bangare, ba a bar gonakai a Taraba ba. Me yasa aka bar su? Ana gudun in an je za a kashe mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Ya ku bayin Allah, duk abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Abun da muke so mu gane a nan shi ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani tun sama da shekara 2000 da suka wuce, malamai, manya-manyan malamai, jigajigai masu tsoron Allah da aka yi shaida da tsoron Allah gare su, in ba waɗanda suke marasa tunani da suke maganganu na ganin dama a kansu a yanzu ba, wanda duk yake mutumin kirki ya shaida malamai ne na gari, iya alherin su shi yafi yawa kuma yarin jayi alsharin su, ko yarin jayi kuskuren su. Dole za a ce dan adam yana da kuskure, amma alkhairin su yarin jayi kuskuren su. Su suka yi sharha wa wa'innan hadisan, su ake karanta littafan su, su suke bayanin abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shekaru ɗaruruwa da suka wuce, wanda sun bar duniya ɗaruruwan shekaru da suka wuce, su ne suke bayani. In mun karanta ko mun ji malamai sun karanta a yau, mun tabbata an faɗi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya, Allah kuma ya hore wa al'umma malamai sun faɗi gaskiya, sun yi aiki irin aikin da ya dace, rahmatullahi alaihim. Ya ku al'umma musulmai, abun da yake faruwa a yanzu na yanka mutane da sace mutane da kama mutane da fitintinu da bala'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin za su faru, suna faruwa. Me yasa ya bada labarin za su faru, kuma ya sanya cewa bayanin sa ya bayyana cewa suna daga cikin alamomin tashin alkiyama? In mun gani mu shirya, saboda mu shirya ne, ba mu yi maganganu har mu fita daga yaddar Allah ba. Ya ku al'umma musulmai, duk abun da ka gani kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai faru, to in ka gani kawai, farkon abu hasbunallahu wa ni'mal wakil, babu wani mutum a duniya a yau da ya isa samar da wata security da ake tunanin zai samar wai don a samu tsaron kar wa'innan abubuwan su faru, babu shi. In kuna yaudaran kanku
wani bai samar da security ba saboda haka ya zama kaza ƙarshen ta za ku koma cikin wani yanayi a lokacin da ake so ku tinkari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuka gansu bisa zahiri gaskiya ga sunan suna faruwa ku ƙara shiryawa don shirin tashin alkiyama ta zo kawai a wasu hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dayan ku zai fita daga gidansa idan ya ga an yi shirin kashe shi yayi kokari ya rufe fiskansa kar ya ga ta ina ne takobi ko arsashi zai same shi balle ya ce zai rama kar ka yadda kai kisa ka jira kawai a kashe ka zaman kenan haka muke an taba yo waya aka ce ka shirya kar ka fita sallar azuwa ah kar a fita sallar azuwa saboda me a fita sallar azuwa a kashe ka a hanya Allah subhanahu wataala in ya karbe ka shahidi kai sa'a duniya kam dole za a batta ya ku al'umma musulmai ku shirya an zo Gombe a shekarun baya aka rinka zubar da bama-bamai ana sallan magariba ko isha bayan magariba a tsakankanu aka rinka kashe wanda duk za a kashe aka wuce mu da muka saura muna nan Allah ne ya kare mu aka sake shigowa Gombe da safe aka yi ruwan bindigoji gari yayi tsit ko ina yayi shiru Allah subhanahu wataala ya kaddara ba a zubar da jinin mutane ba a wannan lokaci don kariya ta Allah ba kariyar wani dan adam ba Maiduguri ta a kullun kisa ne shekara 10 tun daga shekara 10 zuwa yanzu a kullun kisa ne ko a jeji ko a gari yobe a kullun kisa ne ko a gari ko a jeji jiyoyinmu ko ina kullun kisa ne satarauna wa yaksurul haraj kisan kai zai yawa sai da sabai suka cewa wamal haraju ya rasulullah menene haraj innan da ka faɗa qala al haraj al qatl in ba ku san menene haraj ba za ku ga zubar da jini za ku ga kisan kai ku shirya wa tashin alkiyama ta kusato iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun wa kuke jira yazo ya kare ku kara kace ku wa kuke jira waye zai samar da security waye ma shi security a Gombe nan da aka zo ana zubar da bama-bamai titin nan tun daga kofar mai martaba ban zo gurin a wannan lokacin ba waɗanda suke gurin suka bamu labari mu dai muna tahero gana a makale waɗanda suke gurin titin kawai haka yake babu mai wucewa ko kaɗan duk wani wanda yake jami'in tsaro ne a kasuwan doya mutum yake ƙaran bindigan kawai yake ji jami'in tsaro amma ya tube uniform ɗinsa ya ɓoye shine kake jira yanzu kake ihu a radio a zuwa kawo mashi mai jami'in tsaro shine Allahumma aminna fi biladina Ya Allah ka kawo mana sauki da kariya ya Allah ka kawo mana kariya da aminci a garin mu mu koma ga Allah komawa na gaskiya don mu mutu bisa imani amma mutuwa ta riga ta zo tashin alkiyama ta zo jira kake wani ya kare ka daga mutuwa kana tsammanin tashin alkiyama ne za a dakatar da ita ta yi gaba tukunna baka shirya ba mutuwar ne kuke ganin cewa wayance ne za a rinka kashewa tukunna ba a zo kan mu ba kun san abin da yake shirye kuwa kun san shirin da aka sa duk inda duniyar musulunci yake ba ku ganin abubuwan da suke faruwa a dukkan daulolin larabawa dukkan yankunan musulmai ba ku ganin karewa kauracewa kaba ba ku ganin kauracewa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ku ganin rayuwar mu cikin kunci ba ku ganin rayuwar mu cikin damuwa da tashin hankali ba ku ganin duk wani mutum an halatta haramun a ƙasar nan yawanci manya-manya yawanci kai da wuya ka samu wani mutum ya rike wani mukami duk wani chief executive ko a wata parastatal ko a wani agency ko a wata ministry chief executive yana da wani percentage in an bada kwangila a wannan gurin a ina ne wannan ya zama halal yawanci waye yake daina karba waye yace baya so an ce mu akwai minista daya a Najeriya an ce shi baya karba ban sani ba amma an gaya mu a satin nan aka gaya mu
minister daya shine wanda baya karawa man ce zagin da yake sha tun daga dangin sa har ina da ina don ina tsammanin an ce mu ni dai a bara a shekara biyu da suka an ce mu bai wallaki gida ba kuma kafin ya zo minister ya rike manya-manyan mukamai shine kadai aka ce ni dai ban sani ba amma an fada shine kadai baya karban wani percentage don an bada kwangila a ministerin sa wannan percentage din halal ne ta ina ya zama halal ba cin hanci bane da rashawa akai legalizing din sa karfi da yaji da wannan rayuwar ne zamu zauna lafiya talaka suna cikin damuwa bayin Allah suna nan kawai ana cikin dimuwa maimakon ma mu koma ga Allah shikenan kawai muna ta wani surutu wallahi ka kwantar da hankalinka in kai azkar da yamma ka tabbata ka gama azkar to wallahi ba abun da zai same ka sai abun da tuntunin Allah ya riga ya kaddara da safe in kai azkar inda keke kake tafiya da mashin kake tafiya da mota kake tafiya ka kwantar da hankalinka ka kama hanya ba abun da zai same ka sai abun da Allah ya riga ya rubuta amma in jira kake wasu su baka kariya ka yaudari kanka ka yaudari addininka kayi azkar abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan sa kenan kayi azkar ka tsaya tsayin daka kar ka tashi baka karanta alqur'ani ba da safe ka samu inda yamma za a kashe ka to da safe dai in Allah da ka karanta alqur'ani kar ka yadda ka yaudari wani saboda me ka mutu ba mai yaudari ba kar ka yadda ka ci amanar wani saboda me ka mutu ba mai ci amana ba za iya zuwa gidanka a kashe ka za iya zuwa gidanka a kama ka za iya tarewa a hanya za iya ba abunda baya yiwuwa ba wani wanda zai kare ka sai kariya ta Allah da Ubangiji subhanahu wataala kariya ta Allah kawai ita muke jira ko ina kake ka nemi kariyar Allah ku yi azkar ikutaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun hisabin mutane ya kusato har yanzu mutane suna cikin gafala suna nan ana ta ihu ya jama'a in abu ya faru mu kalle shi kafin mu yi surutu mu kalle shi kafin mu yi magana me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace akan kaza manzon Allah yana ƙarya ne to tunda ya ce to me ya faɗa mu karanta mu gani waye isa ya hana waye isa ya kare mu waye wanda muke jiran sai ina mu nemi kariyar Allah ta hanyar bauta masa bauta ta gaskiya ta hanyar rike gaskiya ta hanyar bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar fadan gaskiya da aiki na gaskiya mu kiyaye salloli mu yi su domin Allah mu yi sadakoki mu ji tausayin talakawa mu ji tausayin kanmu da kanmu mu rike sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana da wani abu kai abun da zaka yi na daidai abun da zaka iya na sadaka ka bawa mutane bayin Allah abun da kake ganin zaka iya ba su ba tare da wani ma ya sani ba ku mutane ku daina kashe zuciyarku kuna jiran wani sai ya baku ya ku bayin Allah mu tsaya tsayin daka muna roƙon Allah ya azurta mu ta inda ba ma tsammani ya azurta mu ta inda muke tsammani ya ku bayin Allah ku roki albarkan arziki a gurin Allah subhanahu wataala lokaci yayi da ya kamata mu kaurecewa kwadayin duniya mu koma mu dukufa akan gyaran lahira lokaci yayi ya ku bayin Allah duk abun da muka samu duk wanda yake cikin masallacin nan na san wata kila a samu wanda mafi karanci da ni dai nake gani a yanzu wata kila shekara 10 to ko dan shekara 10 ne yayi duk iya wa'inda suke da dottijan mu da suke cikin masallacin nan menene kuke tsammanin ya saura zamu samu wanda da ba a samu ba in tsabar kudi ne har ya saka kwadayi kaman ta Allah waye wanda zai baka abun da Allah bai baka tun a baya ba har zai saka kamanta Allah a ina kuce tunaninku lokacin da tashin alkiyama ta kusato har yanzu zuciyar mu tana mace kana kwadayin wani ya taimake ka kana kwadayin wani ya baka kana kwadayin mallan kowa ya tsaya tsayin daka yayi abun da zai ya nemi taimakon Allah masu sana'a ku rike sana'o'inku ku nemi yaddar Allah cikin sana'o'inku masu kasuwanci ku nemi yaddar Allah cikin kasuwancinku ma'aikatan gwamnati ku rike da gaske ku kiyaye amana ku nemi yaddar Allah cikin haka kafin lokaci ya kure kafin a zo a kashe ku ko kuma ajalin ku yayi kafin ku koma ga Allah amma tashin alkiyama ta zo ya ku bayin Allah ku daina yaudaran kanku ba wanda ya sai kare mu ba ma cewa gwamnati ba ta iya kariya ko wani abu nan ba tana iya kokarin ta iya can babu wani mutum duk wani mutum ko a ina yake kuma ko shi wane ne da yake tsammani shi zai iya kare mutane a yau a lokacin da fitintunu fitanan ka qita'il lailil muzlim fitintunu daga wannan sai wannan daga wancan sai wancan ba a fita daga wata ba wata ta shigo
ya ku bayin Allah mu ji tsoron Allah mu gyara aiki mu zama mutanen kwarai mu zama masu zuciya mu zama masu taimakon talakawa mu zama masu gaskiya mu nisanci yaudara mu nisanci ƙarya mu nisanci ha'inci duk wanda ya bamu ajiya ya san cewa ya bawa amini ajiya wanda ya bamu jiran shago ya san cewa ya bawa amini jiran shago wanda ya bamu aiki ya san cewa ya bawa amintacce aiki wanda ya mu'amala da mu ya san cewa mu ba mayaudara bane wanda ya mu'amala da mu ya san cewa mu ba makaryata bane wanda ya mu'amala da mu ya san cewa mu musulman kwarai ne wanda ya mu'amala da mu ya san cewa littafin mu da gaske ne alqur'ani ne ya ku bayin Allah mun watsar da alqur'ani a gefe saboda haka muke cikin fitina muke cikin damuwa muke cikin kunci waye isa fidda mu a wannan kuncin in ba mu koma ga Allah ba ya ku bayin Allah mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan mu mu gyara ayyuka fitintinu da suke faruwa mu roki Allah Allah ya dage su damuwoyin da suka fi karfin mu mu roki Allah ya mana agaji ya Allah karka kama mu da abunda waɗanda suke aikata aikatawansu a cikin mu ya Allah karka kama mu ka tausaya mana ya Allah ya Allah muna roƙonka ka kawo mana sauki a rayuwa ya Allah muna roƙonka ka kawo mana nitsuwa da kwanciyar hankali ya Allah ka taimake mu ka tabbatar da mu akan addininka Allah ka gafartawa iyayen mu Allah ka gafartawa kakannin mu Allah ka gafartawa malaman mu Allah ka shiryar da mu da zuriyar mu Allah ka mana kariya da mu da zuriyar mu da iyalan mu ya Allah ka yi albarka a rayuwar mu ka azurta mu da arziki na halal innaka samiu qaribu mujibud da'awat innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله عباد الله واعلموا عباد الله أنني أذكركم بعد نفسي بقول الله تبارك وتعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون انظروا الى حياتنا اليوم ايها المسلمون كنا في غفله تغافلنا واعرضنا عن ذكر ربنا وتركنا كتاب ربنا وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ومع ذلك نرجو الطمانينه في حياتنا ونرجو السلامه والله لا والف لا ناسي الاله ونحن نظهر حبه هذا لا امر في القياس بديع لو كان حبنا صادقا لاطعناه ان المحب لمن يحب مطيع لا نخالف الله سبحانه وتعالى ونخالف كتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نقول اننا نحب رسول الله ونحب الله هذا كذب وبهتان انما الطاعه هي التي تظهر اننا نحب الله ونحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلنتق الله عباد الله انظروا الى حياتنا نحن في ايام الفتن نحن في ايام الفتن فتن كقطع الليل المظلم اخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تاتي فتنه الا التي بعدها اشد منها فلنتق الله سبحانه وتعالى انظروا الى القتل الهرج أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه سيكثر الهرج وسأله الصحابة قالوا وما الهرج يا رسول الله قال الهرج القتل انظروا إلى ما يحدث اليوم في بلادنا بجوارنا وفي بلادنا أمامنا وننظر ونسمع الأخبار وما إلى ذلك ومع ذلك تغافلنا بدلا من ان نرجع الى كتاب ربنا وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان كثير منا يتغافل ويترك الكتاب وراء ظهري لما نترك كتاب الله تجد كثير من المسلمين تجد كثيرا من المسلمين ممن لا يقرا كتاب الله يخرج من بيته للغفله فلنتقي الله سبحانه وتعالى ولنعلم ان الساعه قد قربت لأن جميع العلامات التي ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم كما أخبر حذيفة رضي الله عنه بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع المنبر بعد صلاة الصبح وخطبهم إلى وقت صلاة الظهر
ثم نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى الظهر ثم رجع الى المنبر واستمر بالكلام ثم حتى الى وقت صلاه العصر ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقضى صلاه العصر ثم بعد ذلك طلع المنبر واستمر بالكلام واستمر بالخطبه الى غروب الشمس. يقول حذيفة رضي الله عنه فذكر لنا ما يحدث من ذلك اليوم الى قيام الساعه من اشراط الساعه. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم جميع اشراط الساعه صغيرها وكبيرها وحفظ من حفظ ونسي من نسي كما قال حذيفة رضي الله عنه. فها نحن اليوم ننظر الى اشراط الساعه ومع ذلك نتكلم ونقول هذا ونقول ذاك. فلنتقي الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله عباد الله استعدوا لقيام الساعة. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراط الساعة الصغرى وهناك أشراط الساعة الكبرى التي ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ننتظر اليوم إلا أشراط الساعة الكبرى. أما الأشراط الساعة الصغرى فكلنا رأيناها فكلنا رأيناها وظهرت كلها رآها كل الناس. من قرأ كتاب الله من قرأ كتاب الله أو قرأ سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرف أن الساعة قد قربت. لم يبق من الساعة إلا شيء يسير. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين. انظروا إلى الفرق بين السبابة والوسطى. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين إن كادت لتسبقني. فلنتقي الله سبحانه وتعالى ونعلم أننا والله نحتاج إلى أن نراجع كتاب ربنا وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولنعلم أنه لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحانه وتعالى. أدبوا أولادكم على تلاوة القرآن. أدعوا لآبائكم وأمهاتكم الذين مضوا الذين انتقلوا إلى ربهم. ودعوا لآبائكم وأمهاتكم الذين ما زالوا في قيد الحياة سلوا لهم الحسن الخاتمة ولنسأل لأنفسنا حسن الخاتمة ولنكثر من قول حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل سواء في مشينا وفي جلوسنا وفي بيوتنا وفي أسواقنا ومصانعنا نكثر قول لا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل فتنا كإطاء الليل المظلم. أيام الفتن اتقوا الله يا عباد الله. اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأفضل الأعمال وهو ولاة أمورنا. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم. اللهم من أرادنا بسوء أو شر أو أذية اللهم عليك به إنه لا يعجزك. اللهم اكفنا شر أعدائنا بما شئت يا حي يا قيوم. اللهم احفظنا مع أبنائنا وأهلنا همين. اللهم خذ بأيدينا لما تحب وترضى وخذ بأيدي ولاة أمورنا لما تحب وترضى ولما يكون خيرا لنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا بركات من عندك في بلدنا غومبي. اللهم احفظ بلدنا غومبي وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدم الأمن والسلامة في بلدنا غومبي يا ذا الجلال والإكرام إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ودعوه يستجيب لكم ودعوه يستجيب لكم ودعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.